Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu al'umma barkanmu da yau barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai matuƙar muhimmancin gaske shirin da muka saba gabatarwa a wannan channel na Kayan Hausa TV. Kafin mu shiga cikin bidiyon gadan-gadan ina cewa da Allah wanda suke sabbin zuwa ne muna roƙon su da su danna mana alamar subscribe sannan su danna mana alamar ƙararrawa domin san da su sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Wannan bidiyo namu lallai yana da matuƙar muhimmancin gaske yanda ba kwa tunani. Akwai wani bidiyo da muka taɓa yi kwanakin baya can muka nuna cewa ga yanda za ka yi rikodin ɗin bidiyo da mic, wanda mic ɗin in ba ku manta ba da farko mun yi bidiyo a kai na farko wanda muka yi bidiyo muka ce za ka yi rikodin ɗin muryar ka ne daban bidiyon kama daban sannan sai ka zo wajen kayan master sai ka haɗa su sai ya zama ka fidda wato ka saita murya din. Sai muka ce muku wannan wahala ne ko sai muka sake wani bidiyo sai muka ce to ga wata kyamara ita kuma wacce za ka ɗauko ta ita kuma za ka jona mata mic irin wannan namun wanda duk tsayin guri za ka iya ijiye kyamarar ka kuma kai magana a ji magana ta fita tangararan ta fita rangadadau yanda ya kamata. To abin da muka tunani daga baya ita waccan kyamarar da muka nuna sai ya zama kyamarar ta kuɗi ce. Sai muka ije muku wani bidiyo wani link ɗin bidiyo a description muka ce wannan shi kuma zai nuna maka yanda za ka ɗauko application na kuɗi a kyauta. So shi kuma wannan bidiyo ɗin zai nuna maka wata kyamara ɗin wacce take ita kuma ta free ce wacce tana da abubuwan da zan iya cewa wannan kyamara ta linka waccan ko fiye da haka ma. So ita in kai seti ɗaya baka da buƙatar kullum sai ka zo in ka sa mic za ka ringa wani seti. Sannan ita irin wacce muka nuna a tsakiya kenan wacce ta kuɗin wannan za ku ga cewa in ka zo ba za ka iya yin stop kana yin bidiyo kuma ka yi stop ɗin shi ka yi wasu abubuwan sannan ka zo ka sake shika shi ya ci gaba ba zai yiwu ba. Ita kuma wannan wacce za mu nuna muku yanzu ita kuma kai tsaye za ka iya kana cikin ɗaukan bidiyo ka yi stop ɗin shi sannan kuma ka gama uzurinka sai ka danna kuma ta ɗora daga inda ta tsaya. Don haka ita wannan kyamara ɗin tana da wani abu amma dai duk zan nuna muku shi. Sannan in ka seta komai akan kyamarar to shi kenan ka riga ka gama seta ta baka da buƙatar kullum in ka zo sai ka danna can ka danna can. Ita kawai in dai ka riga ka buɗe ta da farko kai mata setin farko to shi kenan. Sannan ita kuma free ce sannan bayan haka ba ta da nauyi. Dan ita wacce muka nuna in ba ku manta ba ta kai akalla kusan megabyte kusan 66 ko sama da haka. Amma ita wannan wacce za mu nuna yanzu 'yar ƙarama ce wato ba ta da nauyi ina ga ba ta fice kamar 10 ko zuwa 15 ba. Ban dai tabbatar ba amma dai ba ta fice 10 zuwa 15 ba. Sannan kuma tana da sauƙin aiki yanda baka tunani. Tana iya hawa kowace wayar saɓanin wacce ba kowace wayar take hawa ba. Ku dai kawai ku biyo mu don ku ga a yanda wannan bidiyo zai kasance yanda za mu nuna muku wannan bidiyo insha Allah. Muna godiya sosai ku ci gaba da bibiyar Kayan Hausa TV. Dan Allah idan wannan bidiyo din ya burge ka ka danna mana alamar liking. Idan bidiyon ya burge ka yi mana sharing dan bidiyo din ya zagaya sosai. Insha Allah muna godiya sosai. Kamar yadda muka yi ta bayani dai wanda suke so a musu talla insha Allah mun yi bayani a baya muka ci za mu fara yin talla insha Allah a cikin sauƙi ba tare da mun takura mutane mun faɗi wasu kuɗi wanda ba za su iya biya ba arha sosai insha Allah za mu fara yin talla insha Allah. Da haka dai kan cika mu da dogon surutu ku biyo mu don ku ga ita wannan kyamara mai sauƙin aiki insha Allah. Yau wato kamar yadda ne muku bayani na cewa ita wannan kyamara ɗin wacce za mu yi magana a kanta ita ce wata kyamara ce wacce take za ta yi rikodin ɗin muryarka wacce kake magana muryarka wacce kake yi ta hanyar yin amfani da mic. Kamar yadda na yi bayani na cewa ita kyamarar da take akan wayoyinmu ba ta rikodin ɗin abu wanda ya shigo ta hanyar mic wato mic wannan wanda muke amfani da shi muke saƙala shi a ƙirji haka don ɗaukar rikodin don ɗaukan murya ɗin. So za ku ga cewa ba ta iya haɗa muryar da bidiyo ɗin. To kwanakin baya mun yi muku bidiyo akan yanda za ku ɗauko wata kyamara wacce mun yi bidiyo da akan ta mun yi magana
ita kyamarar za ku ɗauko ta ita ma ana jonawa a ko su 'yan saite-saite duka mun yi bayanin su. To sai muga cewa akwai buƙatar kuma mu sake yin wani bidiyo akan wata kyamara ɗin wacce kuma ta fi waccan, har ma na yi muku misali na ce ita waccan in mutum yana bidiyo in dai ya tsaye da shi to shi kenan bidiyon ya cire, wato ya tsinke daga nan babu gurin da za ka yi stop sannan ka sake ɗorawa. To amma a cikin wannan kyamara ɗin ita kuma tana da gurin da idan ka yi za ka sake ɗorawa daga kan inda ka tsaya za ta ci gaba. Sannan tana da abubuwa dai daban-daban wanda ita wannan in kai mata seti ɗaya za ka mata kuma shi kenan ba ka da buƙatar sai ka sake yin wani seti ɗin. Da haka abu na farko da za mu yi shi ne za mu je mu shiga Play Store don mu ɗauko application ɗin, kuma insha Allah zan ijiye muku link ɗin application ɗin. Ga shi nan kamar haka za ka shiga Play Store, za ka shiga wajen Play Store ka zo wajen nan inda aka rubuta search ɗin nan sai ka rubuta open camera. Open camera kamar da kuke gani ga shi nan har ta ɗan bayyana, to sai ka rubuta camera. Kamar da kuke gani wannan shine open camera, to sai ka shiga kai searching ɗin open camera kamar haka. Kana yin searching ɗinta za ta kawo ma nan, wanda kamar yadda na gaya muku idan mutum ya sace, idan mutum ya ɗauko ta in ya saita ta to shi kenan ba shi da buƙatar ya sake saite-saite. Saɓanin waccan ta baya da muka nuna, wacce ita in ka saita kullum za ka yi bidiyo sai ka zo ka sake saitawa, kullum in ka sa mic sai ka zo ka sake saita, amma ita wannan ba ruwanta da wannan tsarin. Kamar yadda kuke gani ga kyamarar nan na riga da ni akwai ta akan wayata, to sai ka shiga wajen open ɗin nan in ka gama install ɗinta sai ka shiga kamar haka. Kamar yadda kuke gani kamar yadda kuke gani nan shine gurin kyamara ɗin ko fuskar kyamara ɗin, wanda kamar yadda kuke gani gashi kyamara ce kuma wacce take mai kyau sosan gaske. So amma za mu iya juya ta haka, kun gani kamar yadda kuke gani ga kyamara ɗin nan mun juya ta. Sannan kuma bambancin su ma halau, ita wannan ana ɗaukan hoto da ita, ana iya ɗaukan hoto da ita a lokaci guda, kuma ana iya ɗaukan bidiyo da ita. Da haka ita wannan kyamara ɗin gaskiyar magana ta fi waccan nesa ba kusa ba. So abin da za ka yi na farko kamar yadda kuke gani tun daga kyamarar ta buɗe kamar haka, sai ka zo a nan gurin kamar yadda kuke gani nan gurin fuskan nan, so guri ne na ɗaukan hoto. Yanzu ina dannawa haka to ta ɗauki hoto ne. Nan kuma in ka danna nan gurin to za ku ga cewa ya dawo ɗaukan bidiyo. Kana danna nan to zai kama ɗaukan bidiyo ne, to amma yanzu ba bidiyo za mu ɗauka ba, amma kana danna nan zai kama ɗaukan bidiyo. Sannan kuma kamar yadda kuke gani nan gurin, kana danna nan gurin zai zama kyamarar da take gaba ita ce za ta kama aiki kai tsaye. Wannan gurin ba kana danna shi kyamarar gaba ita ce za ta fara aiki. To sannan kuma in ka dawo nan ɓarin, bayan ka gama dan ɓarin daman gashi nan abubuwa ne ga su nan kamar guda 4, duk da cewa nan gurin za ku gane me nan bidiyon da ka ɗauka ko hoton da ka ɗauka a nan gurin za ka gan shi. Idan ka dawo nan gefe akwai nan gurin wannan ɗigo-ɗigon guda 3, in ka shiga gurin fitila ne sai ka shiga kamar haka zai kawo ka nan. Idan ka shiga gashi nan kana son ka haska fitila, wato in kamar da daddare ne ko wani abu makamancin haka sai ka danna, za ku ga fitilar ta kunnu. So in baka da buƙata kuma za ka iya ka zo ka kashe ta hanyar danna nan gurin, kun ga gashi nan fitilar ta mutu. Da haka bayan wannan sai ka zo nan gurin, wannan ɗaya zaɓin nan sai ka shiga kamar haka, shi kuma wannan na ƙarin haske ne, wanda in kai haka za ku ga gashi nan haske na ƙaruwa gwargwadon yanda kake son ka ƙara wa kanka haske. So wani ko da kai baƙi ne, wannan kyamara ɗin za ta sa ka zama farin mutum, wato za ta ƙara ma haske, ta ƙara ma kyau sosai yanda ya kamata. Da haka ko za ka iya ƙara ta haka, za ka iya ka rage ta. Sannan ga guri nan na plusin da kuma minus ga nan za ka dinga dannawa ɗaya bayan ɗaya har iya gwargwadon inda kake so.
ko kuma ka kama nan gurin ka jahidi inda kake so. Wannan kyamara ɗin tana da matuƙar muhimmancin gaske. To mu ƙaddara cewa kawai haka ya yi mana, to shi ne wannan. Da haka wannan kuma ba sai na nuna muku shi ba saboda shi ba shi da wani wannan, amma kun ga ku duba nan gurin. Nan gurin kuma za ku ga gurin setting ne wanda shi ne muhimmi, wanda tunda in ka ɗauka cewa in kamar haka ka ɗauke ta, za ka ga cewa ai iyarta gaba ɗayarta iri ɗaya ce da kyamara dai. In dai ba ta ɗauki murya ba to iri ɗaya ce da kyamara. Yanzu abin da za ka shi ne sai ka zo nan gurin, sai ka shiga wajen setting ɗin nan kamar yadda kuke gani. Wannan gurin sai ka danna shi kamar haka. In ka danna za ku ga ta dawo ma da bidiyon tsaye. To nan gurin wannan su ne wurin saite-saite. So amma shi ma a nan gurin gaba ɗaya guri ɗaya za mu saita, tunda ita kyamara ko ina a cikinta a nan gurin ko ina a saite yake. Illa iyaka guri ɗaya ne wanda ba a saita ba, wato gurin recording ɗin mic. Gurin da za ka yi recording ɗin mic ɗin ya zama yana recording, wato gurin da za ka jona mic ɗin. Ko da ka tutsa mic ɗin ba wai kawai kana danna recording ɗin bidiyo kawai sai ka ga ya kama recording ba. No, ba haka ba ne. Idan ka ɗora mic ɗin ma za ka ga gashi ka tutsa, to amma ba zai yi recording ɗin ba. Dole sai ka buɗe nan gurin. In baka buɗe nan gurin ba, to lallai mic ɗin ko ka sa shi ba zai yi ba. Don haka dole ne sai ka buɗe nan. Idan ka buɗe shi kenan, kuma so ɗaya in ka buɗe, to duk lokacin da ka zo in dai ba ka canza mata tsari ba ne, ko ka ba application ɗin restore ko wayarka ko wani abu, to shi kenan kawai ɗaya ma ya wadatar, ba sai ka ƙara ba. Amma kana iya yin confirm saboda wani abu, amma dai normal in dai kai ɗaya to kawai shi kenan. Ga gurin da aka sa video setting ɗin nan kamar yadda kuke gani, sai ka danna shi kamar haka. Za ta kawo maka zaɓuɓɓuka daban-daban, ba ruwanka da su, sai ka yi ƙasa. Kun ga wani guri nan wajen wannan record audio ɗin, to nan gurin za ka shiga. Wannan na ƙasa ɗin kun gan shi nan, sai ka shiga wajen audio ɗin nan kamar haka. In kun kula za ku ga anan a rubuta external mic. To wannan external mic ɗin wato shi ne mic wanda ake recording da shi, wato mic irin wannan kenan. Mic ko da ke mic dai wanda ne muku bayani yanda nawa ake sai da shi da sauransu. To wannan shi ne mic ɗin. In ka zo nan gurin, a kan nan gun za ka same shi. A nan gun a saman nan za ka samu wannan ɗigon blue ɗin, wannan koren abun. A nan sama za ka zaɓe shi, kai kuma sai ka zaɓi wannan external mic ɗin, sai ka danna shi kamar haka. So in ka danna shi ya dawo kan nan, shi kenan yanzu kana tutsa mic ɗin wannan, to kai tsaye za ka ga ya fara recording. Mic ɗin shi kenan. Kun ga kalan mic ɗin dai kamar yadda kuke gani. Wannan shi ne kalan mic ɗin. Kun gan shi, wanda na yi muku bidiyo dama akan shi, duk na nuna muku yanda yake. Kun gan shi, wannan shi ne mic ɗin. Kun ga shi wannan yana da ɗan tsayi sosai. Akwai wanda suke gajeru ne, amma akwai dogaye kuma wanda sun fi ma wannan tsayi. Akwai mai biyu, akwai mai kaza, kala-kala ne da insha Allah. To da haka in ka tutsa kai tsaye zai maka recording lafiya lau. Da haka ina fatan wannan darasi ɗin ya burge ku sosai. Da fatan za ku ci gaba da biyar Kayan Hausa TV. Amma dan Allah, in ka san bidiyon na burge ka danna mana alamar liking. Idan bidiyon na ya burge ka mana share, mana godiya. Wanda suke sabbin zuwa kuma da wasu, su danna mana alamar subscribe, sannan su danna alamar ƙarawa domin sun fi sabbin bidiyo da zarar mun ɗora. Da wannan nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.